أعوذ بالله الحمد لله وبه نستعين عليه التقلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddar saduwa mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karbi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu, Allah ka yafe mana ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan safiya, ina muku fatan alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muku kyawawan ayyukanku a duk inda kuke, Allah ya tsare ku, ya tsare muku addininku. ‘Yan uwa a gurguje wani ɗan uwa ne wanda ya yi wa'insu bayanai na ce to zan zo, idan na zo sai ya kira don ya tabbatar wa da al'umma wannan bayanan. Don ya tabbatar wa al'umma wannan bayanan. Bayanan nan ya danganci magana da Nazifa Alƙarmawi ya yi. Ya ce idan ka ga ƙaton raƙumi, ya ce annabi ne. In ka ga ƙaton raƙumi annabi ne. In ka ƙaton raƙumi annabi ne. Wanda mu ko da a ce muna da matsala da mai shi, to wajibi ne mai masa adalci, saboda adalcin ba shi ya samu mai ba, Allah ne ya samu. Allah ya ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Da haka dole ne a yi adalci. Ya ce idan ka ga ƙaton raƙumi, ya ce annabi ne. Magana yake a mafarki, saboda ya fara cewa duk dai da yake in ka lura da magana ce ya yi a farke kuma da a mafarkin. Don ya ce in ka ga shehunka ya yi maganar ko a farke, sannan ya yi maganar mafarkin. Amma duk wanda kuka ɗauka mun sallama muku. Shin a mafarkin ne ko ma a gaske ne? In ka ga ƙaton raƙumi annabi ne? Mu dai annabinmu na musulunci ba shi da alaƙa da raƙumi. Amma annabin 'yan ɗariƙa shi in ka gan raƙumi shi ka gani. Amma mu annabinmu ba yanda za a yi ka ga raƙumi ka gan shi. Wallahi ba zai yiwu ba. Annabi ya fi ƙarfin nan wallahi. To amma da yake ba ka ɗaura mutum ka hana shi magana. In wani aka zo aka yi magana ya zo ta bayan fage ya ce yana da magana, zo da shi yi wa al'umma bayani. Ta yiwu yana da gaskiya, ta yiwu yana da hujja, zai iya kare kansa. Amma mu dai annabinmu wallahi in an ga raƙumi ba shi aka gani ba. In an ga raƙumi wallahi mu ba a ga annabinmu ba. Annabinmu ba shi da alaƙa da dabba. Komai abin da dabbar take da shi, wallahi annabinmu ba shi da alaƙa da shi. Ko menene abin da dabbar take da shi. Ballantana babu ɗaukaka, babu girma ga dabba. Ballantana har a ce in an ga dabban nan a ce annabi aka gani, ba zai yiwu ba. Kuma wallahi wanda ya san darajar annabi, ya san ƙimar annabi, ya san matsayin annabi, ya san ɗaukakar da Allah ya yi wa annabi, wallahi ba zai ce in an ga dabba shi aka gani ba. Masoyin annabi na gaskiya in ya ji wannan maganar, wallahi sai tsigar jikinsa ta tashi. Amma wanda bai ɗau annabi da daraja ba, to ba komai aka yi ba. Wanda bai ɗau annabi da kima ba, to ba ai komai ba, ba zai ji komai ba kuma. Amma na yi imani da a ce Alƙarmawi cewa ya yi
in kaga katar raƙumi Shehu Tijjani ka gani, wallahi da sai an ce ya zagi Shehu Tijjani. Da Alƙarmawi zai ce in kaga katar raƙumi Shehu Ibrahim Inyas ka gani, wallahi da za su ce ya zagi Shehu Ibrahim. Amma na san ba zai taɓa faɗin haka a kansu ba. Na taɓa magana da wani ɗan hakika, na ce da Allah, yanda kuke zagin Allah, kuke cin mutuncin Allah, da Allah ɗan zagi Shehu Ibrahim ma. Na ce da Allah ɗan ci mutuncinsa ma, saboda ya zo gidana ne a TikTok ya kutuntuma wa Allah ashar, ya zazzagi Allah. Sai na ce masa da Allah, wannan zagin da kai wa Allah iwa Shehu Ibrahim mana, ko iwa Shehu Tijjani mana. Wallahi summa tallahi yaki. Haka in ka duba Abdul Inyas a Kano, ai cin mutuncin manzon Allah ya akan Shehu. Shi yasa zaka yadda da maganar da Dr. Ahmad Bamba yayi. Yace Shehu Ibrahim ya fi annaba a wajensu, yace boyewa ake. Saboda ta yaya za ku iya zagin annabi amma ba za ku iya zagin Shehu Ibrahim ba? Ta yaya za ku iya zagin Allah amma ba za ku iya zagin Shehu Ibrahim ba? Ta yaya za ku iya kamanta annabi wa iyazu billahi da dabba, ku ce in an ga dabban nan shi aka gani, amma ba za ku iya cewa in an ga wata dabba Shehu Ibrahim aka gani ba? Me yasa ba za ku iya cewa in an ga wata dabba Shehu Tijjani bane? Sai annabi shine kuka raina, sai annabi shine ba shi da wannan kimar a wajen ku. Sannan izuwa har yanzu ban ga wani ɗan ɗariƙa guda ɗaya wanda ya fito ya ce kai ƙarya ne wannan magana, babu. A ce in an ga dabba annabi aka gani ya ce ba mu yadda ba sam, zagin annabi ne. Har yanzu ko gezo ba su ba, sun yi ma uwa ba su ma ji ma wannan maganar ba, kuma wallahi sun fi ku ji. Sun yi uwa ba su ga wannan maganar ba, kuma wallahi sun fi ku gani, saboda ba annabin bane a gabansu. Ƙaryar san annabi suke. Shehunan nan sun fi annabawa, shehunan nan matsayinsu ɗaya da annabawa, shehunan nan sun fi Allah a wajensu. Dan in aka taɓa shehu za su ji zafi, kuma za su taɓa Allah, amma ba za su iya taɓa shehu ba. Wallahi abin akwai ban takaici. Da aka ku bari shi wanda ya ce zai zo ya yi wa al'umma bayani, ina jiransa. In ya bugo yanzu zan sa shi a live, amma kafin na sa shi a live tsaya mu saurari shi Alƙarmawi. Wato dan dai ma gaskiya garin Kano, ko in ce waɗanda suke ɗaukar irin lamarin addini, su karan kansu zaka ga suna da alamar tambaya game da addinin, game da yanda za a tantance wanda yake da ilimi, game da yanda za a tantance jahili. Wallahi Alƙarmawi tuntuni, inda a ce akwai tsari na musulunci a Kano, tuntuni Alƙarmawi ya kamata a rufe masa baki, ya kamata a hana shi yin magana. Tuntuni ya taɓa cewa in wani wawa ya sa ka saki mace da ciki, wanda kuma wannan abin umarni ne na Annabi Muhammadu, saki ne na sunna a saki mace da ciki, kuma haka manzon Allah ya umarni da wannan abu. Amma wannan mutumin Alƙarmo ya ce in wani wawa ya sa ka saki mace da ciki. Kaga tsantsatsagwaran jahili ne, bai san musulunci ba, kawai rawani suka ɗaura masa. To yanzu ya kai, yanzu ya ce in aka ga dabba annabi ne. Kada wa'yansu su ce na yi masa sharri game da abin da ya faɗi na in wani wawa ya sa ka saki mace da ciki, ka ji wannan karatun nasa cewa ka ce ta dawo, ka dawo da ita. Haka ya ce, wanda kuma hadisi ne ƙarara. To kaga irin waɗannan jahilai tuntuni, inda addini
inda addini yana da gata irin waɗannan jahilan da suke fatawa da jahilci tuntune kamata a hana su karantarwa ma. To yanzu ya zo ya ce in ka katar raƙumi annabi ne. In ka katar raƙumi annabi ne. Za in sa muku wancan kuji. Za in sa muku wancan saboda mi masa adalci. Kada mi masa ƙarya, kada mi masa sharri. A'a mu ba koya mana wannan ba, za mu adalci. Tsaya in sa shi kuji abin da ya ce. Bata san kuma dan bata halatta ba ma bannan tana ta haramta. Allah ya saka alkhairi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na an kuma saki aka yi da ciki da ciki. Bata san kuma wanda ya saki matarsa da ciki ya yi aikin banza. Ya yi shi ne sau ta gawawa. Ka saki halalinka tana da ciki? Ai ta haye. Ta samu ciki kasan tana da ciki ko me za ta yi ba za ta saku ba. In ka sake ta to amma saboda barna da take da yawa da kuma rashin gane hukuncin shari'a shi sa muke sakin mata da ciki. Da ciki ba saki ba ɗaura aure. In an ɗaura wa mai ciki aure auren bai ɗauru ba in an sake ta sakin bai saku ba. Da haka in matarka na da ciki ka rike ta da kyau. In har wani wawa ko wuya ta sa ka sake ta ka ji wannan karatun maza ka je ka gaya mata ai sakin bai saku ba. Sai dai in ka samu kamar jini ne. Mace da ta kuma ballan tana ta haramta. Allah ya saka alkhairi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na an kuma saki aka yi da ciki da ciki. Bata san kuma wanda ya saki matarsa da ciki ya yi aikin banza. Ya yi shi ne sau ta gawawa. Ka saki halalinka tana da ciki? Ai ta haye. Ta samu ciki kasan tana da ciki ko me za ta yi ba za ta saku ba. In ka sake ta to amma saboda barna da take da yawa da kuma rashin gane hukuncin shari'a shi sa muke sakin mata da ciki. Da ciki ba saki ba ɗaura aure. In an ɗaura wa mai ciki aure auren bai ɗauru ba in an sake ta sakin bai saku ba. Da haka in matarka na da ciki ka rike ta da kyau. In har wani wawa ko wuya ta sa ka sake ta ka ji wannan karatun maza ka je ka ga Kuɗin yaƙuri da bai saku ba. Da haka in matarka na da ciki ka rike ta da kyau. In har wani wawa ko wuya ta sa ka sake ta ka ji wannan karatun maza ka je ka gaya mata ai sakin bai saku ba. Kamar yadda kuka ji ya ce in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki mace da ciki to ka ji wannan karatun sakin bai saku ba. Manzon Allah ne fa ya ce a saki mace da ciki gashi kuma cikin karatu. Wannan subulus salam ne. Sharhi ne na bulugul maram. In muka duba cikin subulus salam mujalladi na 3 ga abin da ya kawo cikin kitabut talaq. Kaga kitabut talaq to tsaya ka gani da ya janyo hadisi daga Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa tana al'ada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙarshen hadisi. To da ya koro hadisi bayan ya gama sai ya ce wa fi riwayatin li muslim a cikin wata ruwayar ta Imam Muslim ga abin da manzon Allah ya ce murhu ya ce wa Umar dan Khattab Allah ya ƙara masa yadda ya ce murhu ya ce umarci Abdullahi dan Umar sai ya ce falyuraji'aha ya komar da ita sai ce summa liyutalliqaha sa'annan ya sake ta sai ce tahiran aw hamilan kaga tahiran aw hamilan sannan ya sake ta tana mai tsarki ko kuma tana da ciki. Gashi Annabi Muhammadu shi ya umarni a sake ta da ciki. Gashi ruwayar Imam Muslim wannan karatu mai sauki cikin kitabut talaq cikin sharhin bulugul maram na Imam Sana'ani karatu ne fa
karatu ne fa wanda ƙarare yake gashi annabi Muhammad yana cewa a sake ta tana da ciki, amma mai alƙarmawi yace tsaya mu ji, yace in wani wawa sai dai an kasa ce da kyau, yace in wani wawa ya sa ka sake ta, kasa tana da ciki ko me za ta yi ba za ta saku ba in ka sake ta, to amma saboda barna da take da wa yake koyar da wannan barnar kenan, yace amma saboda barna fa yace gashi kuma annabi Muhammad yana summal yutalliqaha tahiran aw hamila, amma yace saboda barna. Tsaya mu ji wata irin barna ce, da kuma rashin gane hukuncin shari'a, shi sa da kuma rashin gane hukuncin shari'a. Annabi ne fa yake wannan bayanin, annabi Muhammadu wanda aka saukarwa da wahayi wa al'umma bayanin shari'ar Allah, amma yace saboda rashin sanin shari'ar Allah. Gashi kuma annabi Muhammad yana magana summa liyutalliqaha tahiran aw hamila, amma yace saboda rashin sanin shari'ar Allah. Dan Allah, idan annabi Muhammad bai san shari'ar Allah ba, waye zai santa? Dan Allah, idan annabi Muhammad bai san shari'ar Allah ba, dan Allah waye zai santa? Wallahi duk duniya babu, saboda shi aka saukowa da shari'ar. likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Haka kuma Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi Muhammad fa kenan, in bai san shari'ar Allah ba, dan Allah wa zai san shari'ar Allah? Amma tsaya mu ji, sai ne kuma mata da ciki ba saki ba daura aure. Kaga yana jayayya da annabi Muhammad ne. Annabi Muhammad gashi yana cewa thumma liyutalliqaha tahiran aw hamilan, gashi tahiran aw hamilan, gashi. Amma ka dubi yanda alƙarmau yake faɗin waɗannan miyagun kalamai, shi yasa nace tsantsatsagwaran jahili ne fa. Tintini ma inda a ce musulunci yana da gata, datin an hana shi koyarwa. To amma musuluncin ne ba shi da gata. Yanzu kuma ya zo ya zagi manzon Allah, ya ce in aga katar raƙumi shi aka gani. Bayan a baya ya ci mutuncin annabi Muhammad bisa jahilci da wauta. Dan jahilci ne ya kai shi, bai san wannan hadisin ba. Haffaɗi yake yi saboda rashin sanin shari'ar Allah. Annabi Muhammad ne fa yake bayani, amma yana cewa bayanin nan rashin sanin shari'ar Allah ne. Tsaya mu ji, sai me kuma kace? An daura wa mai ciki aure, auren bai dauro ba, an sake ta sakin bai saku ba. Da haka in matarka na da ciki ka rike ta da kyau. In har wani wawa ko wuya ta sa ka sake ta, ka ji wannan karatun, maza ka je ka gaya mata ai sakin bai saku ba. Kaji in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka sake ta da ciki, in har wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, amma gashi annabi Muhammad yana cewa a sake ta. Wannan subulus salam ne, kwaman nan sharhin bulugul maram cikin kitabut talaq, bayan ya kawo hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya saki matarsa tana al'ada, yana sharhi kan wannan hadisin sai Imam Sana'ani ya kawo ruwayar Imam Muslim, yace wa fi riwayatin li Muslim, a cikin wata ruwayar ta Muslim, manzon Allah cewa yayi da Umar dan Khattab, murhu umarce shi Abdullahi falyuraji'aha, ya komo da ita. Sai annabi Muhammad yace thumma liyutalliqaha, sa'annan ya sake ta tahiran, tana mai tsarki, sai ce au hamilan, ko kuma tana da ciki. Ka gan shi bainal qausaini, matani ne na hadisi, zancen annabi Muhammadu yace a sake ta tana da ciki, amma alƙarmau yace in wani wawa
ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, to ka ji wannan karatun na shi alƙarmoyi wanda ya fi sanin shari'ar Allah fiye da annabin da aka saukarwa. Yace rashin sanin shari'ar Allah ne ma wannan abin da manzon Allah yake bayani. Yace rashin sanin shari'ar Allah ne cewa a saki mace da ciki, wannan bayanin da Annabi Muhammad yake alƙarmawi yace rashin sanin shari'ar Allah ne. Dan Allah in Annabi Muhammad bai san shari'ar Allah ba, waye zai san shari'ar Allah? Wallahi babu wallahi. In dai Annabi Muhammad bai san shari'ar Allah ba, wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya san shari'ar Allah. Babu. Ya mace bata taɓa haihuwar wani ɗa da manzon Allah yana magana zai yi magana wayar rashin sanin shari'ar Allah ba, sai dai jahili wanda bai san shari'ar ba. To gashi Annabi Muhammad ne yake cewa a sake ta da ciki, amma alƙarmo yace in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, in ka ji wannan karatun kai maza ka ce ta dawo, sakin bai saku ba. Yace rashin sanin shari'ar Allah ne shi yasa ake sakin mata da ciki. Yace rashin sanin shari'ar Allah ne. Amma fa ka duba yanda Annabi Muhammad ke bayani. Kwaman nan Subulus Salam sharhin Bulugul Maram cikin kitabut Talaq na Imam Sana'ani sharhi yake Bulugul Maram. Bayan ya kawo hadisin da Ibn Hajar ya kawo cikin Bulugul Maram na Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa tana al'ada, bayan ya kawo har ƙarshen hadisin sai ya ce wa fi riwayatin li Muslim, cikin ruwaya ta Imam Muslim kuma murhu Umar ce shi Abdullahi dan Umar din, falyuraji'aha ya komo da ita. Sai manzon Allah ya ce summa yutalliqaha, sa'annan ya sake ta ɗahiran tana mai tsarki, au hamilan ko kuma tana mai ciki, ko kuma tana mai ciki. Gashi cikin Subulus Salam sharhin Bulugul Maram mujalladi na 3 cikin kitabut Talaq. Shi yasa nace irin waɗannan fa bai kamata ma su ringa koya ba. Tintin musulunci ne ba shi da gata. Kaga yanzu ya ci mutuncin manzon Allah bisa wauta da jahilci, bai sani ba sai yayi magana. Annabi Muhammad ya ce a saki mace da ciki, amma yana cewa in wani wawa ko wata wawuya, amma shiru kake ji. Ahli sunna ne lokacin da yayi wannan katobara, yayi wannan jahilcin, yayi wannan shirman, yayi wannan wautar, suka yi masa kaca-kaca. Allah ya karawa Prof Sani Rijiyar Lemo lafiya da nisan kwana, yayi masa kaca-kaca, yace jahili, har maimaitawa yake yi. Ai bata saku ba, ai ba a sakin mata da ciki, ai bata saku ba, har maimaita yayi masa kaca-kaca. Yanzu kuma ya zo ya ce in ka ga raƙumi Annabi Muhammad ka gani. Bayan ya gama cin mutuncin Annabi a baya saboda wauta da jahilci, saboda rashin sani. An kuma saki aka yi da ciki bata saku ba. Wanda ya saki matarsa da ciki ya yi aikin banza, ya yi shi ne sau ta gawawa. Kaji, duk wanda ya saki matarsa da ciki ya yi aikin banza, ya yi aikin banza. Annabi Muhammad yana umarni da abu, yana ishara da abu, amma ka ce duk wanda ya aikata wannan abin aikin banza ya yi. Annabi Muhammad yana cewa a yi abu, saboda jahilci kana cewa duk wanda yayi wannan abin yayi aikin banza, aikin da Annabi Muhammad ya sa ai. Amma kace yayi aikin banza, yanzu kuma ka zo ka ce in aka ga raƙumi Annabi aka gani. To tsaya mu ji, yayi aikin banza ko sai kuma me? Ka saki halalinka tana da ciki, ai ta haye. Kaga ka saki halalinka, yanzu ƙoƙarin ja'in ja yake da Annabi Muhammadu. Yanzu yana ƙoƙarin ya halatta abin da yake na haramun, ja'in ja yake da Annabi Muhammadu saboda jahilci.
ja'in ja yake da annabi Muhammadu, shi ma dan takarar annabta ne. Annabi yana faɗin kishiyantar abu, yana faɗin kishiyar abu. Alƙarmawi kenan wanda yace in ka ga raƙumi annabi ka gani. Tsaya mu je to. Ta samu ce ka san tana da ciki, ko me za ta yi ba za ta saku ba. To, kaji fa, ko me za ta yi ba za ta saku ba. Ko me za ta yi ba za ta saku ba. Tsaya mu ji. In ka sake ta to amma saboda barna. Saboda barna. Amma saboda barna annabi Muhammadu ne fa ya sa a yi fa. Shi yace murhu falyuraji'aha thumma liyutalliqaha tahiran aw hamilan. Amma alƙaramu yace saboda barna, umarnin annabin ne barna. Wannan fatintini inda a ce musulunci yana da gata ya kamata wannan kwata-kwata ya daina karantarwa, saboda ba irin cin mutuncin da bai wa annabi Muhammadu ba bisa jahilci, saboda bai san komai ba a cikin qadiyya ya sa baki. Yace saboda barna. Tsaya mu ji to bayan barna kuma sai me aka yi? Da take da yawa da kuma rashin gane hukuncin shari'a shi. Kaji barnan ma da take da yawa da kuma rashin gane shari'ar Allah. Shi sa muke sakin ma in ka sake ta to amma saboda barna da take da yawa da kuma rashin gane hukuncin shari'a shi sa muke sakin mata da ciki. Kaji yanzu bayanin nan da annabi Muhammad yayi rashin gane shari'ar Allah ne, in ji alƙarmawi. A saki mace da ciki rashin gane shari'ar Allah ne. Dan Allah in annabi Muhammad bai gane shari'ar Allah ba, da Allah waye zai gane? Dan Allah. Yanzu kuma ya zo ya ce in aka ga annabi Muhammadu, in aka ga raƙumi kai annabi Muhammadu aka gani. Bayan a baya daman ya taɓa cewa, ya taɓa faɗi, Allah ne kaɗai ya san yawan waɗanda suke zina da wannan mummunan maganar da ya yi. Don ya ce in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, ka ji wannan karatun kai maza ka ce ai sakin bai yi ba. Dan ga wanda aka saukar da addini shi yake bayani. Manzo Allah yana wani bayani daban, shi yana wani bayani daban. Shari'a shi sa muke sakin mata da ciki. Da ciki ba saki ba ɗaura aure. In an ɗaura wa mai ciki aure, auren bai ɗauru ba, in an sake ta sakin bai saku ba. Da haka in matarka na da ciki ka rike ta da kyau. In har wani wawa ko wawuya ta sa ka sake ta ka ji wannan karatun, maza ka je ka gaya mata ai sakin bai saku ba. Sai dai kun ji fa, in wani wawa ko wata wawuya, wanda kuma gashi hadisi ne na annabi Muhammadu, kuma ai umarni ne thumma liyutalliqaha tahiran aw hamilan. Yace in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, kaji wannan karatun Imam Malik yana magana. To bayan abubuwan da ya a baya, yanzu kuma ya fito karrar ya zagi annabi Muhammadin, ya ce in kaga katar raƙumi shi ka gani. In kaga katar raƙumi yace shi ka gani. In kaga katar raƙumi shi ka gani. Da can a bisa jahilci duk ya ci mutuncin annabi Muhammad a bisa jahilci. Annabi Muhammad ya ce a saki mace da ciki, yace in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki. Yace saboda yawan barna shi yasa ake sakin mata da ciki, saboda yawan barnan ma mai yawa. Yace da kuma rashin sanin shari'ar Allah shi yasa ake sakin mata da ciki, wanda kuma hadisi ne gashi mun karanta daga annabi Muhammadu. Shi yayi umarni a sake ta da ciki, shi yasa a sake ta da ciki. Shi ya halatta a saki mata da ciki annabi Muhammadu. Amma yace in wani wawa ko wata wawuya, to yanzu kuma yace in kan katar raƙumi shi ka gani. Kai akwai makiya annabi Muhammadu fa. Wallahi akwai makiya annabi Muhammadu. Wallahi ina jin wannan abin da yake faɗi tsigar jikina tashi take wallahi.
saboda ina tunanin babu musulmi wanda zai faɗi miyagun zantukan nan ga Annabi Muhammadu, babu shi wallahi babu shi. To Allah ya kyauta. To yanzu kuma a kwanan nan sai ga wani bidiyo yana yawo wanda Allah ya saka ƴan uwa da alkhairi, sun yi tattaki har ofishin sakataren gwamnati, sun rubuta ƙorafi akan abin da shi wannan Nazifi Alƙarmawi yayi, cewa nayi da al'umma ahlus sunna bi ya kamata ku haɗa da na baya wancan da yace in wani wawa ko wata wawiya ta sa ka saki matarka da ciki, ka ji wannan karatun na shi Alƙarmawi kai maza ka ce ai bata saku ba, bayan Annabi Muhammad shi ya faɗi yace summa liyutalliqaha tahiran aw hamilan, amma yace in wani wawa ko wata wawiya ta sa ka saki matarka da ciki. Shi yasa nace ina ma da ƴan uwa lokacin da za su shigar da ƙorafin wannan wanda ya zagi manzon Allah bisa jahilci yanzu kuma yayi bisa sani, ina ma su haɗo masa da wannan karatun. Yace saboda rashin sanin shari'ar Allah ne ake sakin mace da ciki, bayan kuma manzon Allah shi yace a sake ta da cikin. Yace saboda rashin sanin shari'ar Allah, jahili ya ɗaga kansa a matsayin malami, jahili yawa kansa rawani, Annabi Muhammad yana magana yana warwarewa, yana tuhumar Annabi Muhammad da rashin sanin shari'ar Allah bisa jahilci. Amma shiru kake ji, ba kishin Annabi suke ba, shiru kake ji tsit. Yace saboda yawan barna ma Annabi Muhammadu fa yana cewa ayi abu, shi kuma bisa jahilci yana cewa yawan barna ne ma. Annabi Muhammadu fa saboda jahilci. Wai irin waɗannan su ne malaman al'umar, irin waɗannan su ne malaman al'umar, irin waɗannan. Yanzu kuma ya zo ya ce in ka ga raƙumi Annabi Muhammadu ka gani. Sun ce ai ya ce a mafarki. To ina hadisin man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, ko man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati, ko man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqazati, ko faqad ra'a al haqqa, ko ma dai wata ruwaya wajhul istidlal shine fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi, fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi. Annabi Muhammad yace shaytan baya musaltuwa da ni, sai gashi yace in kaga katar raƙumi yace annabi ne. Kuma Annabi Muhammadu ya faɗi cikin hadisi yace wala tusallu fi a'tanil ibli fa innaha khuliqat min ash-shayatin. Annabi Muhammadu kuma yace fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi a wani hadisin. Nan kuma yace la tusallu fi a'tanil ibli fa innaha khuliqat min ash-shayatin. Yace kada ku yi sallah a gurin da raƙuma suke, saboda su ɗin an halicce su ne daga shaiɗanu, inji Annabi Muhammadu. An halicce su ne daga shaiɗanu, inji Annabi Muhammadu. Kuma yace fa inna shaytana la yatamassalu bi. Shi kuma Alƙarmawi ya ce idan kaga ƙatar raƙumi yace annabi ne. Annabi ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi. A kuma wani hadisin ya ce la tusallu fi a'tanil ibli fa innaha khuliqat min ash-shayatin. Kaga yaƙi yake da shari'ar Annabi Muhammad a bisa jahilci. To irin waɗannan su ne malaman fa a Kano, irin waɗannan masu fito na fito da Annabi Muhammad, irin waɗannan fa su ne malaman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kakka kama mu da abin da wawayen mu suka yi. Allah kakka kama mu, Allah ka gani
mun barranta daga waɗannan ƙazaman kalmomi. San ya gama surutu, ya gama duk irin suka da cin mutunci yayi wa Annabi Muhammad bisa jahilci. Ya ce in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki mace da ciki, kuma Annabi Muhammad ne yake gayawa Sayyidina Umar cewa murhu falyuraji'aha thumma liyutalliqaha tahiran aw hamilan. Ya ce in wani wawa, kuma umarnin manzon Allah ne. To waye wawa? Waye wawan? Fito ka faɗi ƙarra, waye wawan ko wace ce wawuyar? Ga dai Annabi Muhammad ko ruwayar Muslim yana cewa summa liyutalliqaha tahiran aw hamilan. Ka ce in wani wawa ko wata wawuya, ka ce rashin sanin shari'ar Allah ne, shi yasa ake sakin mata da ciki. Annabi Muhammad kuma yana cewa summa liyutalliqaha tahiran aw hamilan, ya sake ta tana da ciki, kai kuma ka ce rashin sanin shari'ar Allah ne. In Annabi Muhammad bai san shari'a ba, waye zai sani? Wallahi duk duniya ba wanda zai sani. To wai irin waɗannan su ne malaman fa na ɗariƙar, irin waɗannan a Kano, irin waɗannan fa. Ya ce saboda ɓarna da yawa shi yasa ake sakin mace da ciki, amma gashi Annabi Muhammad yana cewa summa liyutalliqaha tahiran aw hamilan, ya sake ta shi Abdullahi dan Umar din tana mai tsarki ko tana da ciki. Yace yawan barna ne wannan, inji Al-Qarmawi fa, inji Al-Qarmawi. Bayan ya zagi Annabi Muhammad a can a baya, sun yi shiru, yana gogayya kafadarsa da kafadar Annabi Muhammad. Annabi Muhammad yana magana, Al-Qarmawi yana cewa a'a ba haka bane, rashin sanin shari'ar Allah ne wannan. Yana a'a ba haka bane, barna ne wannan, inji Al-Qarmawi. Wawanci ne wannan, inji Al-Qarmawi. Amma Annabi ne yake bayani fa a wannan lokacin cewa Abdullahi dan Umar ya saki matar tana da tsarki ko tana da ciki. Yanzu kuma ya zo ya ce in ka ga raƙumi Annabi ka gani. Bayan kuma Annabi ya ce cikin hadisi ingantacce fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaytan baya kama da Annabi. Haka kuma a wani hadisin daga baki mai tsarki dai Annabi Muhammad ya ce la tusallu fi a'tanil ibli fa innaha khuliqat min ash-shayatin. Kada ku yi sallah a wajen da raƙuma suke, yace lallai su an halicce su ne daga shaytan. Raƙuma an halicce su ne daga shaytanu. Annabi Muhammad kuma ya ce fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi, shaytan baya kama da shi. Ya ce to in kaga wannan raƙumin wanda Annabi ya ce daga shaytan aka halicce shi, to Al-Qarmawi ya ce Annabi ka gani. Yaƙi yake da Annabi Muhammad, fito na fito yake da Annabi Muhammad. Wai irin wayannan su ne malaman fa a Kano, irin wayannan. Shi yasa na ce Allah ya saka wa ƴan uwa da alkhairi. Za mu zuba ido mu gani, za mu zuba ido mu gani. Wanda inda musulunci yana da gata tun waccan fatawar ta farko za a yi masa tsiye, sai ya nuna wajen inda yake barna ne sakin mace da ciki, sai ya nuna wajen inda aka ce wawanci ne sakin mata da ciki, sai ya nuna wajen cikin shari'ar Allah. A kawo masa kuma hadisin da manzon Allah ya yi bayanin hakan. Amma saboda ba musuluncin ake kishi ba, har yanzu akwai waɗanda suke ganin gaskiya ya faɗi, duk da zagin Annabi yayi suna ganin daidai ya faɗi, duk da cin mutuncin Annabi yayi bisa jahilci a wancan karin kenan, amma yanzu bisa ilimi ya ci mutuncin manzon Allah, amma shiru kake ji. Wai irin waɗannan su ne wai musulmai, irin waɗannan kuma wai su ne malama cikin musulmai, irin waɗannan. Yanzu kuma ya ce in ka katar raƙumi Annabi ka gani, kuma Annabi yana cewa fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wallahi kamar kai kuka ka zubar da hawaye saboda takaici, saboda kishin al'ummar Annabi Muhammad. Yanda suke hannun wawaye da jahilai da maƙaryata masu ƙaryar san Annabi,
sai ka ji abin takaici kamar kai kuka, amma mun san jarrabawa ne, haka hanyar take. Jarrabawa ne kuma lokaci ne, al'umma za su fahimta bi iznillahi ta'ala, za su gane, kuma yanzu ma ai sun gama ganewa. Tunda duk mai kishin annabi in ya ji an ce in aka ga raƙumi shi aka gani ya kamata ya zauna. Ina waɗanda suke nuna su masoya annabi ne, kuna ina? Mu ba za mu ce ai zanga-zanga ba, kuma ba ma yi, ba ma ta da hankalin kowa. Ba a koyar da mu haka ba, karatu aka koya mana, karatu zani. Karatu zani mu bude mu karanta, kuma wannan ne ya gagare ku, shine ba za ku iya ba. Amma mu ba za mu tada hankalin kowa ba. Amma dai ku duba ku gani, wancan ya ce zai yi kira, zan bude, in ya kira zan bashi dama ya yi mana bayani, dan mu ba mu fahimci cewa, kuma ba mu gane ba, kuma ba za mu gane ba a ce in an ga raƙumi annabi aka gani. A ce in an ga raƙumi annabi aka gani. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Saboda munafurcin mutanen nan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga nan ba nan da Allah mun sa. Allah kyauta. Ga nan ba nan mun sa. In yayi kira za mu ɗauka, yanzu ta WhatsApp ake kira. Inda yayi kira za mu ɗauka. Yewa al'umma bayani, za mu ɗauka inda yayi kira. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Wallahi abin akwai ban takeici, akwai ban takeici, kuma dama manzo Allah ya faɗi ƙarshen zamani kenan, ƙarshen zamani kenan, ƙarshen zamani kenan, ƙarshen zamani kenan, manzo Allah kuma ya faɗi. Wanda suke ihu mallawa wai yayi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi gum kan kalmauri, shi wanda ya kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da raƙumi yake cewa subhanallah, iyadan billah, a'udhu billah. Zan faɗa ne saboda dole, Allah ya isa wallahi. Wai yake cewa wai idan kai mafarki dama ka rike wani shehin ka wanda shi zai kai ka wajen Allah, sai kai mafarkin wannan shehin, to ba shehin ka gani ba, annabi ne. Sai kai mafarkin raƙumi, ba raƙumi ba ne. To ga wannan yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da ya kama kallon ya gari. Alhamdulillah, ya wajen. Lafiya da wallahi ya kama kallon. Na kama kasa program ne yanzu. Wallahi, amma da Allah kana ji akwai wani wanda yake wani rubutu, wani Ahmed Bala, ban sani ba ko kai shi ne, shi yasa na. Okay. Ba Ahmed Bala bane. To amma ina jin ta yi kira. Shi yasa nan muna da buƙatar da Allah ya kirawo Ahmed Bala yasa. Ahmed Bala yasa muna da buƙatar ya kira da Allah yanzu. Idan kuma ba zai kira ba, ina ganin za mu yi blocking ɗinsa daga pejin gaba ɗaya. In dai baka yi kira ba Ahmed Bala, to zan yi blocking daga pejin. Na muna jin ka. Da wa muke magana?
Yau akramakallahu sunana Muhammad Bello. To Malam Muhammad Bello barka dai. Ya gari ya karantarwa. Alhamdulillah. Mallam na ga ka sa program akan abubuwan da yake faruwa yanzu. A'a, in ka ce na sa program akan abubuwan da yake faruwa yanzu, ai abin da yake faruwa suna da yawa. Na gani ai abin da yake faruwa akwai kadiyar Malam Abubakar, akwai kadiyar Malam Nazifi Alkarmawi. To ba wai akan ci Malam Lawan din nake yin magana ba. Ka gani? Okay. Yawwa, Nazifi Alkarmawi ne ai ka ji abin da yace ko? Me yace? Na ji ya ce idan ka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a mafarki, ka ga cewar ka ga raƙumi, to annabi ka gani. A ɗan gyara abin da ya faɗi saboda wannan in ka ga me yace? Idan ka ga raƙumi, Yawwa. ka raƙumi. A cikin mafarki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka gani, in dai nuna ma cewa ma'aiki ka gani, ma'aiki ka gani. To kai ko da zo da wata siffa. To kai ka yadda da wannan? Ban yadda da wannan ba. Shin wannan suka ne ga Annabi Muhammadu ko ba suka bane? Bisa suka ne, ban yadda da shi ba. To na sa kuma akwai wani karatu da yayi a baya yace in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, ko mun karanto hadisi Annabi Muhammad ya ce Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda ya umarci Abdullahi dan Umar ya koma da matarsa sa'annan ya sake ta tana da tsarki ko tana da ciki. Shi kuma Alqarbu yace in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, in ka ji wannan karatun kai maza ka ce ai bata saku ba. Yace saboda rashin sanin shari'ar Allah ne. Yace saboda barna ne da ta yawa shi yasa ake sakin mata da ciki. Shi kuma me zaka faɗi kan wannan? Gaskiya ban ji wannan ba, amma in yanda ka faɗa haka shi ma gaskiya ba daidai bane, bai kamata ba. A'a, ka san akwai abin da za a ce bai kamata ba, akwai wanda kuma za a ce zagin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma gaskiya in dai wannan yanda ka faɗa haka su adabi ne ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akarmakallahu, yanzu duk abin da na faɗi baka yadda ba kenan. A'a, ni ban ji ba ban yadda bane ba. Ban ji ba, wanda na ji ana gaya ma kuma na gaya ma matsaya. Amma ka san ba zan yi ma ƙarya live ba. Tunda na danna kuma an ji an gan shi, gani aka yi aka ji. Shi yasa ka ce wai in haka ya faɗi. In haka ya faɗi yanda ka faɗa na saurara na ji, tabbas wannan abin da ka faɗa na saurara na ji, na tabbatar cewa tabbas wannan su adabi ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma da Allah kana ji, kana daga cikin waɗanda wato suka yi fito na abin da Malam Lawan yayi, kana daga cikin su? Na ba da goyon baya wajen yin magana, ma'ana a yanzu a karan kaina. Ka gane? To amma kana ji nan inda ake abin, za ka ji malam. A'a, ai na fahimta, bana so. Amma ni a zuciyata, na cewar ka dai ba da goyon baya, shikenan kawai. Na cewar Malam bai kyauta ba abin da yes. Na ba da wannan goyon baya. To ba matsala. Yanzu shi na Alkarmawi ka ba da wannan goyon bayan da ka bayar a can? Dukkan shi ma na ba da goyon baya. To shi wani goyon baya ka bayar, kuma a wani waje ka ba da goyon baya? Shi wannan na Alkarmawi. Shi Malam abin da Malam kana ji? Dukkan zan faɗa ma mana. Malam ka ji ni mana. Shi wancan kana ji ba shi tunda an riga an yi shi, wannan wanda ake yi ne a yanzu muke so mu ji wani goyon baya ka bayar, kuma a ina ka bada goyon baya. Yawwa, irin goyon bayan da na bayar a wancan na cewar ban ji daɗi a raina ba, saboda ni bana abin da zan yi. Ka gane? To shi ma haka wannan alƙarmai na ji ban ji daɗi a raina ba. Amma kana ji? Ina jin ka aka mukalla. Shi Alkarmawi me yace? Na gaya ma abin da yace yayi. A'a, ai saboda ina so ne, saboda kaga yanzu ka ba su duk wannan hukunci ɗaya duk ka ba su, to muna so ne mu fahimta shin
sun zama iri ɗaya ne. Yawwa, sai dai ka ce na yi bayani, sai dai ka ce ma na yi bayani a karmakalla. Amma kamar yadda na gaya ma, ai na faɗa ma abin da Malam Alƙarmawi ya faɗa. To shi ke kuma kai ma ka ji. Ya ce idan ka ga raƙumi annabi ka gani. A mafarki. To da Allah ka ji hadisin da manzon Allah ya ce. Duk da siffar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka gani a cikin mafarki ya ce annabi ka gani. A ba haka ai yace ba. Kaga ni na fi ka yi masa adalci ma. A'a. Ba gane abin da nake nufi ba. A'a bai dai ce ai haka ba. Bai ce haka ba. A to kaga ai bai kamata amma maganar mafarki yake. Ko ma maganar mafarki kake. To mu je ina jin ka akar makalla. To ka ji hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa kada ku sallah a inda raƙuma suke saboda su daga shedanu aka halice su, kaji? Ban ji wannan hadisin ba akar makalla, sai dai a kare mu ilimi a ga mu hadisin akar makalla. To da ka bibiye ni tun karatun da zaka gane. To manzo Allah ya faɗi yace la tusallu fi a'tanil ibli, yace fa innaha khuliqat min ash-shayatin, yace saboda su an halice su ne daga shedanu, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ai shi yasa na ga ma Malam Alƙarmawi abin da yayi. Tsaya mana ai zamu bi abin ne a hankali. Kaga nan manzo Allah ya ce an halice su daga shedanu, kuma a wani hadisin wanda kuke janyowa, man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi. Annabi Muhammad ya ce shedan baya kama da shi ko? Nan kuma ya ce ayi raƙuma daga shedanu aka halicce su ko? To wannan abin da shi Alƙarmawi ya faɗi bayan suka ne, bayan cin mutunci ne, zagi ne ga Annabi Muhammad, ya ci karo da abin da Annabi Muhammad ya faɗi ko kuma bai ci karo ba? Ya ci karo da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To da Allah shi ma Malam Lawan abin da ya faɗi, da Allah kawo mana wani hadisi da ya ci karo da abin da Malam Lawan ya faɗi, tunda ai hukunci ɗaya ka ba su. Yawwa, akramaka Allah. Abin da Malam Sheikh Malam Ibrahim ya magana akan na cewar ya kawo hadisi, kuma wannan hadisin sai ce wannan hadisi ba ingantacce. Kawai dai abin da ya faɗi ka kawo hadisin da ya karo da shi. Ai ina so ne, kana ji, ina so ne jama'a su fahimta. Kaga ai ka ba su ayi hukunci. Wannan mun ga hadisan da ya ci karo da shi. Kana ji? To shine ni ma nake shi ma wancan kawo hadisan da ya ci karo da su. Ka bari in gaya ma mana akar makalla. To ai bana so kuma ka ja lokaci kana ta magana kan wani abu abin da muka bukata. Ai a nitsa kake magana, ni ma a nitsa yake magana. Ai ka bari ni ma yi magana. Ai ba abu bane na hayaniya, magana ce muke yi ta fahimta. Duk Allah ya sa muna yin abu ne don zatin Allah. Amin, Allah ya sa. Amma da Allah dai a dai kawo wannan shi hadisin saboda dan mu fahimta. Shi abin da Malam Lawan ya faɗi da wani hadisi ya ci karo, kamar yanda ka yadda na yadda wannan na Alƙarmawi bayan zagin manzon Allah da yayi, ka yadda ya ci karo da wayannan hadisai. To da Allah na Malam Lawan shi ma kawo su ma wayannan hadisan dan mu gane iri ɗaya ne. Muna jin ka, mun baka dama. Akar makallau Malam Lawan Abubakar Tarayyum a kokarin sa na kore hadisi. Akar makallahu hadisan kana ji abu ɗaya ne fa, shi yasa nace da ka tafi kawai saboda muna so ne mu fahimta. Kawo hadisan da suka ci karo da abin da Malam Lawan ya faɗi. Kawo hadisan. Karan da nake so in gaya ma sai na kawo ma hadisi. Ina so in kawo ma karan tukunna. A'a kana ji. Ban kawo ma karan ai. Kaka damu, fara kawo hadisi, kaka damu. A karan kallau. To shikenan ba magana kake so. Baka dama, amma idan ka gama dai da Allah, in baka kawo hadisan ba za mu maimaita ma da Allah. Ana jin ka. Yawwa, akar makallau. Maganar da Mallawan ya yi magana akan yana so ya kawo hadisi, ya ce wannan hadisin ya kore shi, na cewar hadisin na ma'ingantacci ba ne, har ya kawo waɗanda ba su inganta hadisin ba daga ciki. To a wannan lokacin da ya tashi misali na wannan abun, sai ya ce wannan ba wani karama ba ne, dabbobi ma kaza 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 kaza, ya kawo dabbobi, ya kawo arna, ya kawo menene duk akan wannan. To ta inda Mallawan wasu mutane da yawa suke ganin kuskurensa wannan, yanzu an tashi wa Malam Lawan tambaya za a ce
mallon kawo magabacin ka da ya gabace ka wanda ya ce arna ko wanda ya ce dabobi, kamar yadda aka yi Malam Abdul Jabbar na cewar Malam Abdul Jabbar kawo magabacin ka da ya nuna cewar a cikin an ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin nan wannan abubuwan da kai na kauto abin nan kwarto ko wani mai maganganun da Malam Abdul Jabbar aka ci kawo wanda ya ko nuna su kalmar bunsuru a littafi babu. Malam nuna kalmar arne ko kuma ka nuna kalmar dabobi da wani malami ya kawo wannan abin ya jingina shi haka, malam zai ce babu. Tunda shi ma Malam Abdul Jabbar a kokarin sa na cewa yana su kokari ne na korewa. Ina jin kana jina? Hadisan da ya miki jira. To a cikin wannan ina ji a cikin wannan maganganun na Malam Abdul Jabbar yake kokarin yake kana ji dan uwa, kaga wato ka faɗi a baki cewa alamun mi saboda Allah, amma a maganganun ka babu alamun saboda Allah. Hadisan muka bukata kace zaka kawo, kaga mun baka dama muka shiru. Wani hadisai ne suka ci karo da abin da Malam Lawan ya faɗi? Kawai abin da muka ce kaga ka tafi wani bayani daban, ka ce kuma ai saboda Allah. Yanzu kana ji ba matsala, tunda ka gama wayannan bayanan kana ji ko kawo hadisan da suka ci karo da abin da Malam Lawan ya faɗi, tunda ka gama wancan bayanan. Na gama wancan bayani akar maka lawan kawo hadisan da suka ci karo da abin da Malam Lawan ya faɗi. Ai ka ce sai ka yarda tukunna ake, sai ka yarda zan sai ka yadda mana yanzu wannan magana da Malam Jabbar ya faɗa. Na yadda ba matsala, na yadda kawo hadisan, na yadda kawo hadisan. To ina zuwa. Kana ji na yadda ka ce sai na yadda. Kawo hadisan yanzu. Ba matsala, na yadda karka damu. Kawo hadisan da suka ci. Na yadda din na yadda kawo hadisan. Ina zuwa. Allah ya ka yadda Malam Lawan Abubakar Traore. Allah ya kyauta. Allah ya tsare. Adabi ga ma'aiki sallallahu. Allah ya tsare, Allah ya kyauta, amma gaskiya ƴan bid'a ba ku da adalci wallahi, kuna da son zuciya. Ka yadda? Wallahi sun wallahi ƴan bid'a kuna da son zuciya. Kaga yanzu ya bata mana lokaci. Kaga yanzu ya bata mana lokaci. Daman na san ba zai taba zuwa ba. Kaga yanzu ai ya bata mana lokaci. Ya ce mu bashi dama. Zai janyo hadisan, kaga ya ƙi janyo hadisan, kaga ya tsaya. Daman na san ba zai je nan ba saboda babu ai. Babu, kaga bai kamata ba. Kuna nuna kanku, kuna nuna son zuciyarku ƙarara. Kayi mana alƙawari, yana daga cikin alamomin munafiki, in yi alƙawari sai ya saba. Wa iza wa'ada akhlafa, ka ce mu baka dama abubuwa biyu zaka faɗi. Duk da bayanan da kake ba su muka tambaye ka ba. Ba su muka baka dama kai ba. Abinda muka baka dama kai, yanda ka gamsu cewa sun ci karo da hadisan Annabi Muhammadu, kuma hadisan da muka janyo ma sai muka janyo ma hadisai ingatattu, sai muka ce tunda hukunci ɗaya kai musu da wannan da wancan, to kai ma kawo hadisan wanda suka saba abin da Malam Lawan ya faɗi. Amma kaga saboda son zuciya ka ƙi ka kawo hadisan, ka ɓata mana lokaci. To tunda ka ɓata mana lokaci, kana ji gurin ma da kaje za mu bi ka mu baka amsa a nan. Za mu bi ka mu ba da amsa a nan ma gurin da kaje, amma dai son zuciyarka ya bayyana ƙarara. Shi yasa ake cewa da 'yan bid'a ashabul ahwa. Ashabul ahwa ma'abuta son zuciya, 'yan bid'a kenan. Saboda inda za ka yi magana da ɗan bid'a sai ka ji rashin adalci, sai ka ga son zuciya. Kamar yadda kuka ga son zuciya a tattare da wannan kola ɗin. Tunda yanzu ya ƙi ya kawo hadisan da suka ci karo da abin da Malam Lawan ya faɗi, 'yan uwa kuna da hankali. To kaga ya bayyana gare ku wannan zalunci yayi, da har ya haɗa magana Alƙarmawi da ta Malam Lawan, zalunci yayi, ya bayyana gare ku. Wa'annan ga hadisai sun saba abin da ake faɗi, wannan babu hadisi da ya saba abin da ake faɗi, kuma ya ba su hukunci ɗaya. Kaga zalunci kenan, bid'a kenan, dillalan sharri. To mu koma inda ka bi, nan ma za mu bi ka mu baka amsa a wajen. To kaga
haɗa wannan ƙadiyyar ma da ta Abdul Jabbar zan iya cewa jahilci ne, wauta ne, rashin sanin ilimin tantance abubuwa ne. Shi Malam Lawan da ya ce magana arna ya ce a wani littafi kamar yadda shi gogon naku Abdul Jabbar ya ce ai a littafin Imam Muslim da Imam Bukhari da Imam Nasa'i da kaza, to shi Malam Lawan a cikin wani littafi yace dan mu gane ɗaya ne da wancan, ba mu amsa. A cikin wani littafi Malam Lawan yace za a samu wannan abu, gaya mana dan mu san ɗaya ne. Amma da Allah kakkai mana son zuciya kamar yadda kai daga farko. A yanzu muna so ne a tantance a san iri ɗaya ne. Shi dai Abdul Jabbar cikin Bukhari yake cewa, cikin Muslim yake cewa, da Allah shi Malam Lawan cikin wani littafi yace za a samu. Abdul Jabbar ne yayi magana. A'a da Allah Malam Lawan cikin wani littafi yace za a samu. Da yayi magana yace cikin Bukhari aka ce nuna kalmar bunsuru, a larabci ba wannan kalmar bunsuru. Haka tsaya da Allah, kana ji tambaya fa muka yi ma ɗaya. Tambaya muka yi ma ɗaya, a cikin wani littafi Malam Lawan yace an ambaci wannan kalmar ta arna. A cikin wani littafi ya faɗi? Tambayar da muka yi ma kenan, duk ba a jin ka surutu ai kake. A cikin wani littafi Malam Lawan yace za a samu? Ya faɗi nambar hadisi? A'a kaga ba Malam Sani ba, kaka ce min malam. In ma kaga dama ka ce Albadawi, haka kuke faɗi. Yanzu ne dai da ka shigo hannu zaka ce min malam. Ni dai kana ji a wani nambar hadisi Malam Lawan yace za a samu wannan kalmar dan mu san iri ɗaya ne, kuma a wani littafi ya faɗi? Ya faɗi littafin da za a samu? Ya faɗi littafin da za a samu shi Malam Lawan? Ya faɗi littafin da za a samu shi Malam Lawan ko bai faɗi ba? Ana jin ka. shi ai dalilin da ya sa Ya faɗi littafin, kaga magana ce fa simple fa, kuna nuna son zuciya tsantsa. A'a ya faɗi. A'a bai faɗi ba. Abdul Jabbar ya faɗi. Ya faɗi, gashi abu a zahiri. Abdul Jabbar ya faɗi. tambaye shi ma ina ya gani zai ce ba. Abdul Jabbar ya faɗi, tsaya da Allah. Abdul Jabbar ya faɗi nambar hadisi da kuma littafin da za a samu, ya faɗi? Ya faɗi. Malam Lawan ya faɗi haka, ai yace ga nambar hadisi kuma ga littafin, shi ya faɗi Malam Lawan bai faɗi haka ba. kaga to kaga wannan amma din kuma bid'a ce za ta yi aiki, son zuciya kenan. To yanzu dan Allah, yanzu yaya ka ce wane ya faɗi sannan ka ce wane bai faɗi ba saboda son zuciya, amma ka ce duk ɗaya ne? Dan Allah, dan girman Allah, yanzu kayi adalci? Dan Allah, kamar yanda can ka nuna son zuciya, aka kawo ma shi Alƙarmawi ga hadisan da ya sabawa, kuma hadisan ingatattu, tunda ka haɗa shi da Malam Lawan aka ce shi Malam Lawan kawo hadisan da ya sabawa, ka ƙi kawowa, kaga son zuciya ɗaya kenan. Yanzu kuma gashi ka ce Abdul Jabbar ya faɗi littafin da namba, ka ce Malam Lawan kuma bai faɗi littafi da namba ba, amma saboda rashin adalci da zalunci cewa kake abu ɗaya ne. Kaga bai kamata ba. Shi yasa ni ina ganin, kana ji, da a ce za ku ji tsoron Allah kuma ku nufaci addinin Allah da kare addinin Allah, kila ma ku samu nasara. Amma wannan ƙaryar da kuke bi ba za ta bille ba. Wallahi ba za ta bille ba. Kuma idan kun bi ta za ku tozartar da kanku ne. Saboda duk mai hankali zai san cewa ku ba adalai bane. Duk mai hankali zai san cewa ashabul ahwa ne ku, ƴan bid'a ne ku, duk mai hankali. Ga abu a zahiri a fili. Allah ya kyauta, tunda baka da dalili zan sauke ka, zan ya dau wani. Iyaka ma hakan ma san zuciyarka ma ya bayyana, sai an jima. Kaji, iyaka hakan ma alamomi na ƴan bid'a sun bayyana gare ka. Iyaka hakan ma mun gode, sai an jima. Kaji, sai an jima. Ko baka ji bane, ina jin ka, sai an jima fa. To ya ƙi ma ya amsa.
Allah ya kyauta to. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kaga tsantsatsagwaran son zuciya ko? Kaga tsantsatsagwaran son zuciya. Shi yasa nace da so kuke ku samu nasara ma ko da akan malam lawan ne to ku yi gaskiya mana. Assalamu alaikum gani. Assalamu alaikum. Alhamdulillah ya gida. Alhamdulillah. Ba matsala ina karatu live yanzu a Facebook idan na gama na kiran ka. Na gode. Shi yasa kamar yadda nake gaya muku da za ku yi adalci kila Allah ya baku nasara ma. Amma tsantsatsagwaran son zuciya ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To ga wani yayi kira. Ni na fi so ‘yan bid'a fa su ringa kira ni. Allah saboda su ne zan naƙasha su da haskawa al'umma su. Assalamu alaikum. Barkatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, da muke magana. Mana alkana wai ina kwana. Na'am, ya wajen ya ibada. Lafiya lau sunana Muhammad Abdullahi kai gama. To malam Muhammad Abdullahi barka da zuwa. Ya ibada ya wajen. Kwana biyu mu gaisa ba ya kokari. Alhamdulillah. Ya muka ji da ibtila'i. To alhamdulillah. Amma a gurguje ba akan wannan muke yin magana ba. Muna magana ne akan alƙarmawi. Afwan. Alƙarmawi ai shi wannan ne ba bangaren shi nake ba. Mu layin mu ɗaya ne. Sai dai kawai ina taya ko addu'a tare da karfafan ku akan wannan aikin wanda Allah ya sa da rabon su gane wannan zai zama sanadin da za su gane cewar ga irin yanayin aƙidar su da tafiyar su. Mutum in don Allah yake yi insha Allah zai canza tafiyarsa. Gaskiya ne. Wanda kuma ba don Allah yake ba yanda su alkarmawin suka zaɓi wancan hanya ta bata to wannan kuma ba yanda za a yi da su. Gaskiya ne. Amma insha Allah babu magani wannan al'amari sai dai kawai a ci gaba da yi don Allah kuma a faɗakar ɗin masu rabo za su gane. Gaskiya ne wannan haka. Yawwa yanzu duk wanda ya saurari irin waɗannan abubuwa da na Kano dinnan da na Kaduna da sauran abubuwa bidiyoyi kala-kala. Akaram kallahu mai haƙuri. Wato ina jin abin da yake ɗan damun ku shi yasa kuke ɗan faɗaɗawa iyaka kan alƙarmawi miki. Afwan. Wai ina magana akan yadda tasiri in mutum na yin wannan abun dama tafiyar su akan jahilci bai sani ba yana kyautata musu zato yana ganin cewa akan daidai suke addini suke yi to jin waɗannan abubuwa daga ɓangarori daban-daban zai iya gasgata maganar da kuke din nan in ilimin su bai kai ga su iya karanta a littafi ba wai suke ji ai gashi nan yanzu suna kallon shi zahiri shine makasudin kawo wayannan din. To Allah ya saka da Allah da ya taimake mu. Allah ya taimaka sannu wato sannu. To abin da yasa nake son yan bid'a su ringa kira saboda yanda muke na kashawa da su za ku gane wato za ku gane dan bid'a tsantsar tsagwaron son zuciya yake yi ba shi da dalili shi yasa nake so su ringa kira kuma ko shewunan nasu ne in suka kira haka za ku ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh an tashi lafiya. Alhamdulillah ya wajen. Alhamdulillah Sheikh. Ya kokari kuma. To ga mu nan muna ya jiki. Jiki alhamdulillah. Na'am. Gaskiya ni ba saurari tuba amma dai na ga maganar da alƙarmawi ce sannan kuma na akan magana rashin adalci ko adalci. A'a gaskiya malam Rabi'u za ka yi mun wayo ba ka faɗaɗa mana topic. In dai baka saurara ba malam Rabi'u kana ji? Na abana. In dai baka saurara ba kai fatan alkhairi ka sauka. To shi kenan Allah ya saka da alkhairi. So kuma wato wayannan mutane ya shirye su. Allah ya shirye su amin malam Rabi'u amin.
saboda ka san wani abu sakon ne ya fi shiga in aka tsaya a waje daya. Gaskiya ne malam sosai ma. Ka san suna da wayo yan bid'an nan kamar kuma ba su da wayo. Yanzu ka gani saboda son zuciya har littafi na bude na nuna kuma na yi bayani na janyo hadisai. To amma saboda ɗan bid'a akwai shi da son zuciya in yazo duk sai ya ajiye bayanai na sai ya ɗau bayanin kola ya ce ai wani kola ma da ya bugo kaza ya ce. Ka gane mun san su daga cikin su muke duk wani salo nasu mun sani. Shi yasa to sai nan muke kokarin toshe wannan kofar. A mai kyau ne wallahi mai kyau ne alhamdulillah. To Allah ya saka muku da alkhairi malam Rabi'u. Jazakumullahu khair. Amin. To akwai wani ina ganin zan yi blocking ɗinka yanzu. Zan yi blocking ɗinka ba za ka ƙara ganin pejin Alkanawi ba. Ka yi surutu a can. Ka yi surutu. Da ka yi surutu a comment Allah ya nuna min Ahmed Bala na ce ka bugo ka bugo. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am dan uwa da muke magana. Sunana Ishaq Yahaya ina kira daga jihar Bayelsa. To malam Ishaq Yahaya muna jin ka. Ina malam fata alkhairi da fata Allah ya sa mu gama lafiya. Amin Allah ya sa haka. Allah ya sa haka. Wato malam abin nasu yana so ya wuce gona da iri. Duk abin da malaman su suke yi su ba sa gani. Amma burin su duk wani ahli sunna idan yayi magana kaɗan kawai dan su yi kokarin su kama shi da hujja sai su fake da wani abin. Kuma sai idan sun yi magana akan manzon Allah duniya za ta ɗauka ba Najeriya ba. Shi sa suke fakewa da manzon Allah duk da mun san cewa ba shi bane a gaban su. Shehunan su ne a gaban su. Amma suna fakewa da shi ne domin su lalata zamantakewa ta al'umma. To ai baka san wani abu ba. Sannan mala. Wannan kuma hanyar da suka bi hanya ce ta rusa kansu. Tabbas. Saboda yanzu kana ji in suka yi ihu kaga yanzu ai kamar yanzu duk masoyin manzon Allah na gaskiya ai ya san ƙarya sallallahu alaihi wasallam wannan gaskiya ne mala. Tunda ya ga yanda suka zo suna ta hayaniya suna zanga-zanga bayan shi malam lawan bai siffanta annabi Muhammad sallallahu da wannan abe baɗan ba amma sai ga wani ya ce in aka ga dabba shi aka gani amma sun yi shiru kaga hanyar da suka bi ta can to kaga da ita za su rusa kansu ai haka Allah yake shi. Wannan gaskiya ne malam har yanzu cikin su ba wanda ya magana tamkar ba su gani ba kuma ba su ji ba. To ai kaga hanyar muna nan mun sa ido yanzu a kwamitin shura domin kwamitin shura sun nuna cewa su ma sun gajiya akan wannan tafiye. A ba matsala ai yanzu kana ji. Musu korafi. Ai idan suka gama na malam lawan za mu yi jira ne mu gani shin na alƙarmawi za su yi ko kuma za su yi shiru ne. Wannan gaskiya ne malam. To ubangiji Allah ya kara kare malaman sunna. Amin amin amin. Allah ya kara ɗaukaka malam nagode. Jazakumullahu khair. Ai dama ake bayarwa. Dama ake bayarwa. To ina ganin zan tashi fa. Zan tashi jama'a zan tashi. Zan tashi ga wani dan uwa nan tsaya mu sa shi kila yana da abin da zai faɗi daga nan sai in tashi. Allah ya kyauta. To ku yi haƙuri. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.